Idan yau ne farkon zuwan ka YouTube channel ɗinmu sai ka danna mana alamar ƙararrawa da alamar subscribe domin samun har labaruka zafafa wanda za mu kawo muku a yanzu. Da dama duniya kan canja mutum wajen ra'ayi kala biyu ko kuma zuwa kala uku. Wanda haka wannan babbar yarinya ta tsinci kanta a cikin wasu ra'ayyuka guda uku. Na farko ra'ayin shine bin duniya da kuma kin bin Ubangiji wanda ya halicce mu. Wasu saboda sun canza rayuwarsu ba sa so su dinga aikata alkhairi sai dai su dinga aikata sharri, wanda kuma hakan suna cutar kansu ne, suna kashewa kansu rayuwa da kuma duk wata gudunmawa da suka so su samu. Shin yaya za mu yi da duniya ne? Shin ya muke so mu bayar da rayuwarmu ne? Shin ya muke so mu bayar da abubuwan da muka samu ne? Shin ya muke so mu halaka kanmu a kalbin duniya? Ya kamata mu tsaya tsayin daka domin yin ƙoƙarin ganin cewa mun ci gaba da abubuwanmu cikin mutunci, mun gyara rayuwarmu cikin kima da kuma cikin adalci. Kan mu saki abin duniya ya ruɗe mu zo mu cuci kanmu gabaki ɗaya, mu kashe rayuwarmu gabaki ɗaya saboda yanayin abubuwa da kuma damuwar da take cikin duniya. Wasu da dama kan ɓata kansu wajen aikata abubuwan kamar haka. Shin ita rayuwar duniya ana bin ta ne a sannu ba tare da yin girman kai ba ko kuma yin wani abubuwa, amma wasu da dama kan yi girman kai ne wajen ƙara wacewa su ƙara kansu gudunmawa ko kuma ƙwarin gwiwa, wanda wannan abin shi kan sa su kan kasa kansu su kan cutar da rayuwarsu gabaki ɗaya.